Allah subhanahu wa ta'ala ya girmama manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya kuma ɗaukaka shi akan dukkanin halittu. Ya keɓance shi da wasu baye-baye wanda bai ba wasu annabawa ba. Malam Sheikh Ali Ahmad Abdullahi limamin masallacin Juma'a ne na Jami'ul Asasul Qur'an da ke Hotoro bayan ARTV ya gabatar da huɗubarsa akan girma da ɗaukakar manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Malam ya fara godiya da Allah. Godiya ta tabbata ga sarkin da shi ke hukunci ba mai hukunci a kansa, ba mai kama da shi, ba misalinsa. Lallai mashiyar Allah ta hukunta da kaddararsa cewa lallai ya zaɓi annan Muhammadu sallallahu alaihi wasallam ya fifita shi akan dukkan dalikai, ya sanya shi ne shugaban dukkan yayan annabi Adam. Allah subhanahu wa ta'ala ya daga ambatan manzo Allah a cikin littafinsa mai girma. Allah ya ce wa rafa'na laka zikra. Allah ya fifita manzo Allah akan dukkan annabawa da manzanni da dukkan wani abin halitta. Allah ya aiko shi dan rahama ga talikai. Allah ke cewa talkar rasul faddalna ba'dhum ala ba'd. Lalle canan ka manzanni min fita shashin su akan shashi. Minhum man kallama Allah, daga cikin su akwai wanda Allah ya zance da su. Wa rafa'a darajatu ba'dhum darajat. Allah ya daga darajar wasu su. Ubangiji tabaraka ta'ala ya daga daraja annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam sai da ya kai shi zuwa saman karshen inda ba ma sama an gama, kuma ya nuna masa ainihin zacinsa madaukakiya. Manzo Allah ya ga zacin Allah da idon kansa yadda Allah ya so ya gani shi. A cikin huɗubar malam ya ƙara da cewa Allah ya tsaida manzon Allah a cikin wani matsayi wanda bai taɓa tsaida shi a cikin manzanni ba. Mu sani cewar idan muka fahimci wannan za mu ga cewa Allah ya tsaida manzon Allah a wani matsayi wanda bai taɓa tsaye da wani daga cikin manzanni ba, ya masa kyautar da bai taɓa ainihin wani ɗan adam ba a cikin manzanni. Ya ba shi ainihin kamar da kuka daga Abizar da ainihin ɗan Umar da ɗan Abbas da Abu Hurairah, Jabir ɗan Abdullahi, ya ce manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya bani wasu abubuwa guda 5 ba ba wani annabi kamar ni ba. Ya taimake ni razani tafiyar wata guda, ya sanya min ƙasa ta zama masallaci mai tsarki. Duk mutumin da yake kasance a cikin al'ummata sallah ta siye shi ko ya siye sallah ya yi sallah, ma'ana in babu ruwa ya taimama. Ya halatta min cin ganima, ba halatta wani annabi kamar ni ba. Ya aiko ni zuwa mutane gaba daya, sannan ya bani ceto. Saboda wannan duk wasu matsaye ne da Allah subhanahu wataala yake banci annabi alaihi salatu wassalam da shi, wanda a cikin ainihin wato dukan ainihin wato halitta ba wanda sau. Saboda yan uwa mu sani ainihin wannan baiwa da Allah subhanahu wa ta'ala ya manzo Allah sallallahu alaihi wasallama, to duk mai hankali wannan ya ishe shi ishara ya ga da lalle wanda Allah sallallahu alaihi wasallama ba wanda ya yi kusanci shi, ba wanda ya gwamutse shi wajen ainihin darajarsa, daukar darajarsa a ainihin halara ta Ubangiji subhanahu wa ta'ala. ‘Ya'yan uwa masu albarka, ku sani cewa wajibi ne gare mu mu girmama manzon Allah, domin Allah subhanahu wa ta'ala ya yi duniya da lahira domin shi, ya kuma fifita shi akan komai. Allah ya ƙara mana soyayyar manzon Allah a cikin zukatanmu domin samun dacewa duniya da lahira. Ku ci gaba da kasancewa da MGR Broadcast a duk shafukan sada zumunta da kuke da su domin samun labarai da rahotanni da zarar mun ɗaura. Fatima Adam Aliyu, MGR Broadcast.